gida na zana kai ki yar gata. Nana Khadija na, Nana Khadija na, Nana Khadija na, Nana Khadija na, Nana Khadija gimbiyar mata, a bani ke sarauniyar mata. Gida na zana kai ki yar gata. Nana Khadija na, Nana Khadija na, Nana Khadija na, Nana Khadija na. Na san ko me nake, wasu sun ɗauka hauka nake, ni a kan kina nake, wasu sun ɗauka wasa nake, soyayya da ke nake. Nana Khadija ina kike, yar mutan Zaria, na san kina da tarbiya. Yaushe za na zo gidan ku ki yi mini tarbiya? Dan sai na kawo ta daga Zaria, sai na auro ta daga Zaria, sai na ɗauko ta daga Zaria. Kun san sunanta daga Zaria, Nana Khadija ta. Nana